Abba talon. Wata sabuwa in ji ɗan gaske. A halin yanzu da nake na ina muku maganan nan, an yi kudeta Benin. Lalle a halin yanzu Patrice Talon yana cikin hannun maza. Patrice Talon to Allah ya tabbatar da alheri. Domin an kuna gani Patrice Talon an yi mishi kudeta yau Dimanche le 7 décembre 2025. Gashi nan kudi ba ku gani sai confirmer kudeta au Benin. Abba talon. Nous allons marcher ce soir pour vous soutenir. Abba talon.